นี่น่ะฉันน่ะอาบินเดชกับบ้านน่ะคุกน่ะตัวไหนนะซาโลกินอะไรกับเพื่อนเอ๊ะสวีตี้เอ๊ะมินี่สวีตี้อาบินอะไรกินสันนิบะเอ๊ะสวีตี้เซเลเดสูบันสิบะเซเลฟายาอิซาฟาสวีตี้อ้าวอาบินยาบ้าอังเคลินี่ sorry มินี่นี่มันน่ะบ้าอังคุลานี่เอ๊ะตาว่าซาบิซิเกตีเซสูบันสิอาโมเดียดักกันทัฟกิดองอุบันชิเกดักกันทัฟกิดองอุบันชิอุบันชิข้าพเจ้ามินิเคสีอาจิกิอาจิกิมูซาโนเคซาโนเคว่าคุบักวายจีเนเอ๊ะมินินี่ยาจิบ้าบอลคุนุบ้าทุมันติรีบ้าทารุดูบ้ายาจิเอ้ากูเอาเรื่องคุบายมุตัวเอ๊ะมุตุเอ๊ยามุตุขามุตุโซโลอาโมเดียดักกันทัฟกิดองเคสีอาจิกิโซโลSolo kana yimu kuru ba. Kwa ba kolo ba ne ni salo suna na. Mimi ni solo solo salo. Salo salo kana bata mimi leisha. Kana bata mimi leisha. Kana bata mimi leisha salo. Kana tebe bati. Salo zetu wansi ya daka ya rikasa. Kurekwa. Amu ya bata tefikida wansi. Yo, zeta tefikida wansi. Inka tebeje kumaza mazaki.ko ba mace idan matar ta tsaka naka wanda zai kwashi haba a sallau alha ya garin lafiya lau kai sallau haka kai kan gani wallahi lafiya dai ku a alhamdulillah masha Allah a abin da ya kawo ni nan dalha lafiya dai wato harka ta siyasa ta taso gadan gadan to kuma ni dan takara ne na karamar hukuma zan tsaya na ma tsaya na ina nan dan haka shine dira ina dira a garin nan nace barin fara samu saboda ku ne jigan da za a rike a ci zabe a nan garin gaskiya ne kai nan dan takara ne kai bare fa to bare in fayyace maka buri har wutsiya ka gane tsiwa tsakanin tsita ka tsiya tsakuri a bisa kan tsinin dan yatsa o naka ce mata fiyake banza aka da maka da ita rabanka da karkaran nan ta mutun azumin bara amma sama ta ka baka da sidi baka da sada baka da tsuntsu baka da tarko wai ka zo ka ce yanzu zaka daya takara a garin nan kuma ba ma ta wani abu ba ta tsiya ma ta tsiya ma haba sallau ai ko da wuta ka zo a hannun ka garin nan yafi karfin ka dan an tsaye da yaro gangariya original Sadiku mai Katsumba wanda ishare makabartu shida dala na'am ni ne nan nake da sinadarin kayayyakin cin zaben karamar hukumar nan baka da su wallahi baka da sinadarin cin zabe billahi allazi la ilaha illa huwa kana da sinadarin da zaka ci zaben garin nan ka zama ciyama daga yau ai kai ne ciyaman a yanzu na karamar hukumar nan shekara hudu yanzu me mataki na farko shine ba a tsayawa a haka sai an harbi sai an samu an yi shigege an yi a tsokanin shari'a ko kuma to ni duk wannan abin mun iya shi domin ana gadar addini mun gaje shi domin duk mutum albarkacin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai ba za a gaya masa addini ba a wurin ni da kai ne muke maka kuma ka bata